Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe. Ya Hajj. Ya gatan wasa. Kai har ka fara ganin dusu. Ya Hajj. Magana kuma ai wasa ne. Yawwa. A ce jirkito maka jirkito mu. Ai wai ake ba da ka zo nan wurin. In da ka tare ba wani ba nan wurin to ba completely ba na ba. idan ba kuwa. Wallahi. Ya ga madara. Wala kan da ko kada ku. Sewu abinda kina yi ba kyau. Ba kyau kuka da. Kina aje yayin iska nan. Kina aje karuwa. Kina aje dan daudu. Kowa kin aje shi. Kin zo kin dauki koren giya kina shan giya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haba ta Giya ta zo. Kamru. Haba. Kai a wani waje ma tambaye ka a ce ma na sha giya. Ai za ka ce ƙarya ne. Abokan na wani arziki su ne an yi suka garo. Asiki? Ina asiki ana? Wannan mai baki shine asiki? Ha. Dan baiwa Allah nan fa in ka mana tsime ne na danyen citta. Ike mana. Kuma kai ma za ka sha. Bismillah. A'udhu billahi. Ni in sha giya? Ni ba zan sha giya ba. Kuma kai kamar da ni cirgin na ba bayan nake ba ni yanda kullum yana na kasa ka nake kwasha abadan Allah da Annabi. Mallan tela ka je ka yi aikin ka. Ka bar mutane da wurin. Aro kari da sabi. Ko me giya? Kai kisa ana sariya musulunci a garin nan. Zai kira miki hisba fa. Burkutu ba giya ne ba, kar ka lalace mini sana. Burkutu ba giya ne ba duka. Kai ba ka sha koko. Kai biki sa kin ba su kina sa. Ba giya. Sai na koshin na ba kowa ba giya ne ba. Dawa ne. Sai ba haka mun da duniya. Halin ki ya fara yin sai ni. Sai u zaki bar sago. Sai u zaki bar sago. Da kamar wuya. Da kamar wuya. Wai kai do. Shawaran ba na uwarka ba na ubanka ba. Kullum da magana da wannan mai shago in bari. Kai sago na gajere ba ni. Ko na gajere waki ne. Yau idan kana lokaci ka tashi ku tashi Kawai ka tashi. Ba magana rikici ba shi dai karambani kana tela a wanda ya kula ka. Kuma nan ka zo kana magana kan sana'a. Nan garinmu ne ba yadda za ka yi da mu. Kin ji kunya. Kin bata wa garin ki suna. Ki ba za ki yace gode yi mana kina yi. Ai nan gani nan bari. Kina bata. Ni kina nema? Ina. Gani? Ina. Kana fasa mini koko. Zaki koma ko ba zaki koma ba? Kai ka kashe min koko. Ba wai rikicin nan na tsoro ba koko na ne na ji tsoro. Kada kashe min. Ka dawo ka zauna. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe.